Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da zauren majalisar dokokin da ranar yau dinnan aka rantsar da sabbin mambobin hukumar kare hakkin dan adam ta kasa sai NDH karkashin jagorancin shugaban majalisar dokokin Alhaji Saini Umaru. Su tara ne a jimilce sabbin mambobin hukumar kare hakkin dan adam din sai NDI suka rantse gaban majalisar dokoki cewa a tsawon wa'adin aikinsu na shekaru 4 za su yi aiki da gaskiya, za su kiyaye abin da kundin tsarin mulki da sauran dokokin ƙasa suka tanada, sannan kuma za su yi wannan aiki ba tare da bin umarnin wani ba ko yarda da shishigi ko katsalandan na wani mutum. Haka zalika sun ɗau alkawalin za su kiyaye sirrin abubuwan da suka tattauna ko suka yanke hukunci a kansu. Madan Kako Fatima na daga cikin sabbin mambobin hukumar ta CNDH, ta kuma tabbatar da cewa za su yi aikinsu ba tare da tozarci ko cin zarafin wani ba. Yau ina matukan murna da Allah ya gwada mana wannan rana mai albarka da muka shigo wannan hada ta majalisa don mu samu mai rantsuwa buskan sabon aikin za mu shiga na Commission National de Droit de l'Humain. Aiki ne mai dimmin mahimmanci, aiki ne wanda ya kamata mu yi aikin ƙasa, aiki ne wanda ya kamata mu ba da kanmu saboda mu yi shi cikin ƙa'idar da ta sa muka rance yau gaban majalisa. Ya kamata mu taimaka ma kishin ƙasa da kishin neman alhakin ɗan adam da duk abin da za mu yi cikin gaskiya da abin da gaskiya ta tabbatar da. Ba idan 'yan majalisar dokokin bikin ya samu halartar ɗimbin jama'a, Nafi Owada na daga cikin wakilan ƙungiyoyin kare hakkin jama'a da suka hallara. Ƙungiya ce wadda duka hakkin ɗan adam wanda ya kamata a ƙasar Nijar ta san da shi kuma ta san da wannan kokaye. Kuma na biyu hallau muna da mamba guda wanda yake tare da duka ƙungiyoyinmu na horar hula masu kare hakkin ɗan adam a nan ƙasarmu ta Nijar. Mun zo gaban mu ya rantse, kuma wannan rantsuwar da ya yi ya ce zai yi aiki tukuru kamar yanda doka ta ƙasa gaba ɗaya kuma doka mai tahiya da aikin wannan hukuma mai kare hakkin ɗan adam ta wallafa. Kenan mu a yanzu abin da za mu ce, kun ga cikin ƙasarmu a yau ƙasarmu tana tare da matsala cewa ma a bisa kan harkar tsaro. In ka diba jiha ta Tilaberi, in ka diba wajen Difa, kuma in ka diba Maraɗi inda ake garkuwa da ɗan adam, a ce sai an ba da wasu kuɗaɗe kana a sake shi. Kenan a bisa kan wannan ya kamata muna kira su yi aiki tukuru tsakani da Allah don sabida cewa duka wannan abubuwa ya kamata a kare hakkin ɗan adam. Yau bai dace ba a ce an ɗau mutum an yi garkuwa da shi sai an ba da dangin shi sai sun ba da kuɗi, kuma in ba su da kuɗin ya ne za a yi. Ya kamata duka wannan sabon salo ne wanda ya zo a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ya kamata su yi nazari bisa wannan salon kuma su tahi su wayewa 'yan ƙasa kai bisa menene kare hakkin ɗan adam, bisa kan menene wannan hukuma take yi. Daga nasu bangare shugaban majalisar dokokin Alhaji Saini Umaru ya shaida ma sabbin mambobin hukumar kare hakkin dan adam din cewa majalisar dokokin ta yi na'am da rantsuwarsu, sannan ya yi musu fatan Allah ya yi musu jagora su sauke nauyin da ƙasa ta ɗora musu ba tare da an kuka da su ba. A ranar Litinin ne dai sabbin mambobin hukumar ta CNDH za su yi taro tsakaninsu domin su zaɓi shugabannin hukumar. Ƙasar Algeria ta taimaka ma ƙasar Nijar da waɗansu kayayyakin abinci, ɗimbin kayayyakin abinci. Kimanin ton 44 ne na abincin aka sauke yau dinnan domin taimaka ma 'yan Nijar masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Alal misali mutanen da ambaliyar ruwa ta yi maɓanna a shekarar bana, da kuma waɗanda suka tsere suka bar garuruwa ko yankunan su na ainihi sakamakon hare-haren da suka fuskanta na 'yan ta'adda daga wannan wuri zuwa wancan. Shi dai wannan kayayyakin abinci ƙasar ta Algeria ta taimaka da su ne a matsayin wani aiki na jin kai ko kuma na tausayawa. Sannan kuma akwai waɗansu sauran ton 62 da za su biyo baya nan gaba, waɗansu ma za a yi amfani da su ta wannan hanya. A jimilce ton 106 kenan ƙasar ta Algeria za ta taimaka ma ƙasar Nijar da su idan Allah ya yarda a cikin wannan tsari.
Ministan da ke kula da harkokin kasuwanci da masana'antu Muktar Gado Sabo yana cikin jihar da Magaram inda ya je dangane da wata ziyara aiki. Tare da rakiyar ministan da ke kula da harkokin kiwo bugu da ƙari kakakin gwamnatin ƙasar nan Tijjani Abdulkadir Idrisa sun gudanar da ziyarce-ziyarce daga wannan wuri zuwa wancan. Mu tunatar da ku cewa dai makasudin wannan ziyara ta minista Muktar Gado Sabo shine tattaunawa da 'yan kasuwa a ga yadda za a haɓaka tattalin arziki ko bunƙasa tattalin arziki a fuskar jihar ta da Magaram. Muhammad Lawli Malam Ciro ya yi korona rahoto domin ƙarin bayani. Matata ta maita da Magaram da ake ce masu raza da ta buɗe kofofinta a ranar 28 ga wata na Nuwamba na shekara ta 2011 wadda take kumshe da ma'aikata da yawan sai kai 600. 400 'yan Nijar ne, 200 'yan kasar China ne, wadda ya zamanto zango na farko na wannan ziyarar aiki ta ministan da ke kula da kasuwanci masana'antu tare da kuma duba irin kirkire-kirkire na matasa Malam Gado Sabo Muktar da ke tare da rakiyar gwamnan jiha ta da Magaram mai barin gado Isa Musa da sauran magabata na jiha da kuma sauran jagorori na ma'aikatu na sashen da yake ma jagoranci. Bayan an gabatar masa da zane na ita wannan ma'aikata sannan da yadda take samu ta tafiyar da ayyukanta, minista tare da tawagar sun gudanar da ziyara ta gani da ido yadda ita wannan ma'aikata sassanta daban-daban kafin kuma ya komo a nan da Magaram. A nan da Magaram ya jagoranci zaman taro da ya sada shi da 'yan kasuwa, inda babban ma'ana da buri da aka lankama ma ita wannan haduwa ita ce ta bunƙasa tare da kirkiro irin masana'antu masu zaman kansu don ganin an bunƙasa tattalin arzikin ita wannan ƙasa tamu. Dama da 'yan kasuwa suka yi amfani da ita don gabatar da koke-koke wanda suka zamanto sun ci musu tuwo a ƙwarya. Bayan nan kuma minista tare da tawagarsa sai suka kasance sun ziyarci kamfani na taneri ta Malam Yaro inda ake aikin fata, Sotramin da ake sarrafa hatsi da kuma abin da ya shahi wannan babbar cibiya da ake yin abinci na dabbobi wanda dukansu a tsaye suke a yanzu haka, sai kuma ma'aikata ta kasuwanci a fuskar jihar ta Magaram da kuma wata ma'aikata wadda su yara ne matasa su kimanin 12 suke nan suke yin alli wanda ake rubutu da ake ce ma lakire. A cikin tafarki na babban zaman taro na ba dama ga ɗiya mata na bunƙasa tattalin irin sana'o'i daban-daban tare da matasa da ake cema FONAP, an shirya wata babbar haɗuwa ga su matasan wanda dama ce ta ba su shawarwari daban-daban. A wannan zama an yi amfani da shi domin ba da wasu manya-manyan trofe na ban girma zuwa ga shi minista da ke kula da kasuwanci masana'antu da kuma kirkire-kirkire na matasa, sannan da ministan da ke kula da kiwon lafiyar dabbobi bugu da ƙari kakakin gwamnati Malam Abdulkadir Tijani, sannan kuma da wakili na banki da ke bunƙasar da al'amarin da ya shahi noma da ake cema Bagiri. A ƙarshen wannan zama an yi talbace-talbace inda aka taimaka ma ɗaya daga cikin ɗiya mata matashiya bangaren abin da ya shahi kirkire-kirkire da suke yi na sana'o'i. Yana da kyau mu shaida ma al'umma cewa wannan ziyarce-ziyarce da mai girma minista ya yi su ya kasance tare da rakiyar ministan da ke kula da kiwon lafiyar dabbobi bugu da ƙari kakakin gwamnati. Muna son mu ga canji na kasuwanci, mu ga canji wajen kamfani a nan Niger. Muna son kamfanin wanda ba su aiki mu ga ya za mu da su, kuma mu gani ya za mu tabarkalla mun ga samari wanda ke da niyya su yi abin kwarai, to in Allah da za mu kama musu don duk abin da suke da na ci gaban kasa mu kama musu. Kamar da kuka riga kuka sani, shugaban jamhuriya shugaban kasa Muhammad Bazoum ya sha alwashin ta da komadar da harkar ilimi ke fuskanta a cikin kasar nan. Mai dona martaba ilimi ba shakka ba karamin aiki bane idan aka yi la'akari da irin koma bayan da wannan bangare ya fuskanta a cikin kasar Nijar 'yan shekarun baya-bayan nan. Sai dai wasu na ganin akwai wasu matsaloli ko wasu miyagun halaye da ɗabi'u da ba shakka muddin ba a shawo kansu ba to da wuya a cimma gurin da aka sa gaba. Ire-iren waɗannan matsalolin da wasu ke ganin na iya yin cikas ga wannan aniya ta shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da ya sha alwashin maido da martaba ilimi suna da yawa, amma waɗanda suka fi cima jama'a musamman iyayen yara 'yan makaranta to a ƙwarya sun hada da kuɗin kojas da a yau ya zama babban matsala.
shi dai tsarin kafa kwamitin kula da matsalolin makaranta kojes ya samo tushe ne a cikin dokan nan ta Lausanne da gwamnati ta kafa a shekara ta 1998 wadda ta ce ba idin gwamnati da ma'aikatun magajin nan gari su ma iyayen yara na iya ba da tasu gudunmuwa domin shawo kan wasu 'yan matsalolin da ba su taka kara sun karya ba a cikin makaranta. Alal misali, kan famfo ya lalace ko makullin wata kofa ya balle, bai kamata a jira sai gwamnati ta gyara ba. Ana iya amfani da kuɗin kojes wanda iyayen yara suka hada. To sai dai a yau lamarin ya ɗau wani sabon salo inda a makarantu da dama ake tilasta ma yara biyan daga jikka-jikka a firamare zuwa jikka biyu a sakandare, wanda idan aka duba a jimilla ba ƙaramin kuɗi ba ne. A wasu makarantun yaran da ba su biya ba akan ɗaukan musu matakai masu tsanani kamar horo yaro ko hana shi yin jarabawa ko kuma hana mishi bulletin. Daraktan ilimi na jihar Yamai Muhammad Bukar Kolimi ya ce ire-iren waɗannan ɗabi'un sun kauce ma yadda tsarin na kojes yake a can farko. Abu tahiya da ta yi tahiya sai ya zama business, sai ka gani da ka zo a ce in baka ba da kaza ba ana walakanta yara, ana sa su kunya, ana koransu. Bai kamata ba, ƙarya ne, zancen ne. Ya kamata a tsaya a yi magana da uwaye idan sun yarda, a lokacin nan ne ake kawo dokar nan. Kenan abubuwan nan da ake yi ba kan daidai ne, ba kan gaskiya ba ne. Wannan mutane su san da shi, kawai sun sa kansu waga kwaramniya, suna amsa kuɗi, suna wulakanta yara. Kenan ya kamata a daidaita zancen kojes. Akwai dokokin kojes. Dukkan malamin makaranta ko wani responsible wanda yake bukata, muna iya tura mushi. Akwai malamanmu wanda aka ba da horo su ba su cikakken bayani. Kenan mu a nan école publique babu wani frais na dole tilas da aka dora ma uwaye, illa abinda doka ya haɗi ko shawara ta bada. Wata matsalar da iyayen yara ke fuskanta musamman a cikin birnin Yamai ita ce ta tenin APS, inda za ka taras ana tilasta ma yara sayan teni kala-kala. Wani lokaci ma dole ne makarantar yaro zai zo ya saya a wurin wani daga cikin malaman ko shugabannin. Dukka wannan yaudara ce. Za a ce teni kuler kaza, mushi ya ce kaza don ko na kuɗi kaza, kuma wane ke saida. Ka duba ka gani, ina inda doka ta bada a ce a kawo teni lakwal, firi in shi kaza ne, in ba haka ba bayyayuwa wannan bayyayuwa. Lakwal wurin ilimi ne, ba a ba kowa izini ba ya yi profite, ya yi kasuwanci, ya yi kuɗi da shi. Wannan duka mutane ne suka yi institute zancen banza ne, bayyayuwa haka. Wata matsala har ila yau da daraktan ilimin na jihar Yamai ya koka a kanta ita ce ta canza shekar da ake yi ma wasu ɗalibai ba bisa ka'ida ba, inda za ka ga an kori yaro daga wata makaranta saboda rashin karatu ko ya zamanto kangararre, sai shugabannin wata makarantar ta daban su karbi wani abin goro daga iyayensa domin sama masa wuri a makarantarsu. Kowa ya san da wannan zancen, ministar ta san da zancen nan. Za mu ɗau mataki mu bincika, muka kama mutum da wannan laifin za a hukunta shi, paske yana cikin abubuwan da suke ɓata lakwal. Dukkan waɗannan ayyukan asha doka ta haramta su, in ji daraktan ilimin na jihar Yamai Muhammad Bukar Kolimi, wanda ya ce ba shakka nan gaba za su sa ido, kuma duk malami ko shugaban makarantar da ya bijire doka za ta yi aiki a kansa. Jama'a masu kallon sauraren mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku labaran, nake mu fatan alheri, mu huta lafiya.